Kaddarar su na fada da wacce ni ban yi zato ba. Na rike soyayyarta a zuciya ba ni barinta. Na rike soyayyarta a zuciya ba ni barinta. Kuda a ce za na jigata na yarda ni za na rike ta. Haduwar Instagram ce ta haɗa ni da ita. Da fara ce da ita ta tura min nambar ta. Ta ɗauki nambar a wayarta ta tura min da ita. Da ɗauki nambar a wayata ina kira ta yi ɗagawa. Na ce da ita assalamu alaikum sahiba kyakkyawa. Ta ce da ni wa alaika salamu sahibi na san kowa. Na ce da ita masoyiya a zuciya kin ka tsayawa. Mene ya faru ka faɗa min karkayo mantawa. Masoyiya ta ke ɗaya ce kin ka shige raina. Ta ce da ni sahibi tuntuni ka shige rushina. Ta ce da ni ya za a yi ka zo gure na magana. Da tun a baya ka shiga zuciya ta fa ka zauna. Ka yi gini wanda ba wanda zai zo fa ya zauna. Don kowata na ga ta zo gure na za ta zauna. Zance da ita ta yi haƙuri ina ta wacce ke sona. Ki haƙuri yarinya da ni da ke ba soyayya. Karki yo min jayayya. Dan yaro kyakkyawa wa yaushe ne zama gana. Dan Allah sa mana rana na zo gurin ka da mu zauna. Na ce da ita ranar Monday ta sa lokaci sai mu gana. Kaɗan ranar Monday ta yi na tashi na ɗau mota ta. Ina zuwa da magana na faka a gefen titi. Na hango ta gefen titi. Ashe gurguwa ce yarinyar na juya a gefen titi. Kash masu sauraro ku dakace ni za ku ji yadda muka karshe da ita. Daga Saifullahi wato Sani SA.